Abi mi kan yan? Bu de monde ya jane na zo ba ko ko ya san da ya. Ha? Ya jane. Ya ku ba. Na zo ba ko ko ya san da ya. Eh la pele ko ba. Mama. Kalo wa ka ko ya ko. Eh jane. Ya janete. Bonsoir et bon appétit. Eh